Assalamu alaikum warahmatullah. Yau idan mun kai wasu sun kai mu dai ba mu kai ba, za a kai azumi guda 8. Allah muke roƙo ya karɓa mana ibadojin da muka yi. Allah kuma ya inganta lafiyar mu yadda za mu ƙara ci gaba da sauran kwanakin nan, da kuma sa muna ɗaya daga cikin waɗanda za a yanta daga wuta zuwa aljanna, kuma kai mana rahama ka shirya da zuriyar mu gabaki ɗaya. Dole ne yanzu jiki ya fara ɗaukar siti. Mai cin ƙosai, mai cin ɗan na rogo, mai cin ƙwai, mai cin dankalin turawa wanda ake soyawa da mai, mai cin ragadada, mai cin gasasshen nama, wannan bidiyon naku ne. A yanzu ana neman saura kwana 20 da wani abu kafin jiki ya cika sakewa. To duk wanda ya san yana ta'ammuli da waɗannan abubuwa da na lissafa mai, wanda su ƙa'ida sun aka zo za a soya su sai sun ja mai. Inda za ka kama dankalin turawa ka matsa za ka ga mai yana daga. Inda za ka ɗauko ƙosai ka matsa shi za ka ga mai yana daga. Inda za ka ɗauko wainar rogo ka matsa ta za ka ga mai yana daga. Inda za ka ɗauko soyayyen ƙwai ka matsa shi za ka ga mai yana daga. Inda za ka ɗauko nama da aka gasa ba soyayye ba, in ka matsa shi za ka ga mai yana daga. Wannan man yana da illa a tattarar jikin ɗan adam. Shi yasa kullum idan na zo zan muku bidiyo akan abin da ya shafi lafiya, nakan ba ku misalai da ƙasashen larabawa da wani ɓangare na